Hello? Ke nake jira tun da kin shanya ka kayan wanki. Tun da na fi awa biya daya nan. Yawa to baby na Allah ya sauke baby. Assalamu alaikum. Baby. Baby sanni da zuwa har ka iso kenan. Wallahi na dai sai jiran ki nake. Lafiya kala wallahi. Wai nake ganin mutane da rigar sanyi. Wai me ake sanyi ake ko me? Sosai ma kuwa. A lokacin da ina rasha. Na wannan dusa kankara da take saukowa. Nake ga ni a kasan ta nake kwana ma. Ani nin nan zafi nake jiwa. Ya zo kenan. Allah zaki. Ta ga masa sakona? Wannan waye? Yaya na ne. Assalamu alaikum. Kin ga mai sakon na? A'a ban faɗa mishi. To me yasa? Wai dama wai kai waya nake so a dan sai mun nima. Wadan ta arziki. Sai mun koya ne dai dan dinga amfani da ita nima dan shigo duniya koya kika ce. Dan Allah me yasa kake yi min haka ne? Wannan tsinka ne kake yi dan Allah dan Annabi. Kana fa tsinka ni ba na son wannan abin gaskiya. To banda abin ki kayan Allah na Annabi ne saurayin ki ne fa. Gaskiya ni dai ba na son wannan abin. Na san na fi karfin ta a yansa. Ani in ta gama za ta samu ina son ta kowa gaba. Tashi ta hannun shi ko? Kamanya. Na ga ai karma ce ai. Kana tsinka ya za a yi na fira dan Allah ka zo ka ci wani waya a baka wani. Ni a tunani na kayan Allah na Annabi ne. Ina ce saurayin ki mun abu ba komai bane ba. Yanzu zan samu karamar waya ku. Kin ga baby kake damu. Ba wannan kake so ba? Wannan kake so ba? A ta. Ki bani mana an ne ba. Karki da miki bashi. Dan na ta arzikin saurayinki. Kage baki. Arziki yana da kyau a rayuwa, ya kamata a dinga cin arziki. To ya za yanzu? Na gode da Allah ya maka wana. Wallahi haka ma kuna ku bin kai da ita. Allah ko wallahi da wato. Wallahi. To Lalle ma wannan. yafe na ku gama zancen. Baby, zan tafi. To. Ni zan tafi. Baby. Zan dawo. Yaushe zaka dawo? Kana ji? Idan zaka dawo ka to min da awaluma. To yanke na kirki wallahi. Kin ga wannan haka fa ba ni in samu ce. Mun samu yanzu aka sai mun da dawo shinkafa da wake. Gaskiya an kwana biyu ba a haɗa ba. Kin gani yanzu wayannan da inda samu je na sayar da ita. Kin ai za a tare. Gaskiya. To yanzu kina da wani saurayin? Bari in kira wani gara. Allah. Ai ina son wannan wayan ai. Zan shiga. Da na dan juya hayaniya zan fito. Na san da na juya hayaniya zan. Tsaya ka ji. Idan na kira wannan kuɗi zaka tambaye shi ya bayar. Dan ƙarya ne yana da son sa kaya kuma aro kayan yake? Ba mu sani ba. Yana zuwa ka ce rigar jikinsa kake so. Kin ga dama ban da kaya masu kyau na sawa. Dama ba kaya ne da ni ba. Dama dan ƙarya ne. Ko ma aro kayan yake ni ba abin da ya dame ni. Yana zuwa kawai ya baka ba abin da ya dama. Kan wannan ta aljanna ce ki. Bayan shiga. Hello? Ka zo ka ƙaraso ina nan ƙofar gida ina jiran ka. Okay. Hi, baby. Baby ga na zo. Ka ƙaraso kenan. Wallahi da ƙaraso. Baby. Wallahi baby dama kiran da kika yi min Abuja fa zan tafi. Wallahi saboda kiran kina da muhimmanci na ce bara in. Yanzu ka fasa tafiya kenan. Mana to ai girman ki ne. Kiran ki ai ya fi kowane irin kira. Gaskiya kam. Ka san ka min kyau? Allah baby ne kyau ko? Allah. Wallahi da gudu na to zan tafi. Ka zo kenan. Wallahi na zo wallahi. Ta ga ma sakon na? Kuma Ba ki ga mai sakona ba? Ban faɗa mishi ba. Wallahi tallahi dama admission ne zan dan yi na makaranta. Zan dan gane wa 1000. Wallahi tallahi kuma yau wata ɗaya ina neman 1000 ban samu ba. Nace to bayan saurayin kan wata zan tambaye shi. Wai dan Allah me yasa kake ma? Kai duk an zo zance wuri na sai ka ringa tsinka ni. Baby. Ai ke magana. Girman ki ne dole sai na bashi bayan ki bane ba. Idan ya buƙaci 1000 dai Allah na tuba zan bashi. Ki daina ni wani abu da Allah. Ka 1000 gashi. Alhamdulillah. Daga Abuja fa yake. Daga Abuja akwai wani aboki na anan bayan layin mu. Yana biya naira 500 da aka taimaka min ka biya mun wallahi. Kuma naira 500 yake biya kuma shi ma to me a ciki babban wa uba. Dan Allah me yasa kake yi min haka ni kamar ina laifi an baka wannan. In an yi min kamar an miki. Wallahi tallahi. Alhamdulillah ai ba komai bane ba. Gaskiya ka daina min. Dan na ta arzikin sauran Ni dai kawai ka daina min haka ya zaka ringa tsinka. Habibi ni ya buƙaci. Dan ya buƙaci abu ni wallahi ni ba komai. Ki daina damuwa. Ba komai. Aka yi wa 500 ne yake bi na. Aka yi wani waje ma ballantana mu. Wallahi tallahi. Lalle ma wannan.
Allah sai wallahi na rantsi da Allah ban da mutum da nake makaranta in biya admission din afa mutum an ce baka bu shiga unwa uba kai uwata idan na fata idan ya taimaka min kamar ya taimaka to babu naira 50 din to me idan ya bani naira 50 me idan na bashi 50 na bashi 500 dan da bashi 1500 me 500 arziki ne gaskiya ni ka daina min haka wannan wani irin rayuwa ne ne me wallahi ji Rage baki. ai ka bai ne gashi amma na gode sosai wallahi kun faɗa duk kuna burge ni alhamdulillah Allah ya ba soyayya Allah ya ba kauna yau wani ce ba akwai rigar da ka dawo ita zance yau kwana 3 rigar za ta min kyau in na sata wallahi da a ce zaka bani in zo admission din nan da ita baby ai na huta ko ni ba na son irin wannan abin da kake mu wannan ai tsinkin arziki ne tsakani da Allah rigan ma saboda fitina sai kayi magana a baka ba na son to na bata dai a gida rigar jikin ka mata mun wallahi in zaka bani ita ina so kuma dai wannan din ma ai ba komai bane ba arziki ne Allah ya albarka bana so bibi ki rika damu wannan ne yan wakilci ba mu wannan dan wannan nan wani abu girman ki ne dole da abin da yanzu sai ka tuntule saurayi na a gaba idan ka je gida jebi sai ka kawo mishi menene a ciki ai oke da haka la quwwata illa billah arziki duniya shi fa arziki yayi Allah kara mana arziki mai arziki a duk inda yake sai nuna kansa to ka ce ni matsiyaciya ce amma shi ai tun da ya bani yana da arziki Lallai ma wannan. babban wa uba saurayin uba komai bai nan nama ai kasa kawai kai ma ka amfana dan Allah yanzu kuma me haka daga bada rigan kaman kana jira fi sibilillahi kawai sai ka wani sanya riga a jiki wallahi baby biye mai amma saurayin san wannan tawa dan albarka ne kai la yanki yake kyau baby nayi farin ciki ba komai baby zan sa wata mun yi a cikin ƙara sa baby okay zaka tafi yaushe ka dawo ba rana to ba damuwa baby ba rana kuma ba zai baby amma fa saurayin nan nake yayi kai wannan fata mun kyau ya ke ganna a kai kinga magana ta Allah 1550 a nawa zaki ban 50 din ma ba zan baka da ita ba Allah karamin 50 ba zan iya ba wallahi ban ji zan iya ba kin gane 50 din wallahi da gaskiya sabulun wanka zan je in siya ban ji zan iya ba kai wai kina kanwata amma kina juya ni a to ba kai ga a to duk yayin da yace ya dama kanwata ba shi ai ya ce ta raina shi amma kuma ai ba ni da biyar din idan baka so ni wallahi ma 50 din ba na so ha ni matsa ka ban gudun in wuce idan ki bata cin hanya ki shiga ta nan zan bi wallahi in baka ban wuri na wuce ta nan ba ban kare maka hanya ka samu wani abu a ni na isa ni din banza to matsa daga nan fa koyar ke Malam yaran kana kuka me faru? Kai da a ce ka san irin matsalar da ta faru da ni wallahi ba ka tsaya makana nan kuka me faru? An raina hankali ne. Nan bayan lana da zance wasu ka kai da budurwar da yaran wasu ɓace wayata? Elages papulmo ojo dada. Na zama babban yaro papulmo ojo dada. Shikenan. Dole ne na san nan hanya yake wucewa ko? Ta nan yake wucewa sai na zo tsaya a nan gurin ma zo wuce. Ɗaya layin baya bullewa dole ta nan zai buɗe kawai zan jira shi. Malam, ka gane ni? Saurayin kanwata. Saurayin kanwata. Kai, dan tsaya. Kai wa mata koɗe. Ina wayata? Gama dai. Wace? Wayata, ina wayata? Wace waya? Ba gane ba? Ai ba ni in ban faffasa baki ba Allah ya tsine sai ma fadari aka walla dan iska ne ni ban wayata. Ni ya zaka ce maka ni ba. Kai ban wayata. Ku gama. Ban wayata. Baran banza. Ku gama. Shikenan. Kai, shikenan an baka wayka. Shikenan. Na ma alƙawari zan ba kanwata. Wallahi bikin kanwata da kai za a yi. Kai. Kuma na baka ita halak malak ba sadaki ba kuɗi kai ma sai daura aure ba na baka ita. Uwar ka nace ma ni ina son ta. To ta ce ba ta nan kan magana. Ya cire ma riga ka. Ce masa yawo ta. Ba lefe ba. Ai wannan magana su wanda kai kan karin magana. Ai wannan magana ba kai ka karbi kes ɗinka ba. Waya ce ko? Waya ce. Ya ban. Ba ruwan ka banni da shi kawai. Yawwa. Ce mun ciro rigan nan. Ai ba ni ka ba riga ba kan wata ka ba. Ai ka ba riga ba kan wata ka ba. Ai baka da ku bane. Wannan shi ma nan ba zan baka ba shi ma. Wai an kafin da ne?
Allah dan wata ka baba kamar yaya ni ba na neman riga kai dan zan ku tafi ka wallahi kana kallo na wallahi kamar shi ta ka a wallahi sai ka wallahi sai ka zan ciwo wallahi sai ka saboda ko da nan gaba kai ya ƙara wani wallahi muka rabu da shi haka zai je wani dan ba ka kanwa shege baki ba wai ni fa zan kuma da kai ƙarin magana kanwa ka fa ba ni ba ita fa ni yanzu